Assalamu alaikum ɗan uwa musulmai. Dan Allah waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba, ina neman addu'a domin abin da ke faruwa abin mamaki ne ba abin mamaki ba. Babana ya tashi daga garinmu ya je ya auro wa yayansa kaleliyan amarya. Abin mamaki shine da na je ɗauko amarya sai ta gudu ta yi al'ada irin ta mutu. Sai na yi fushi ne ma na koma garinmu. Aka ce mun na koma, na ce mun koma amarya ta sake gudu. Shi ne yayana ya yi taka tsantsan ya sai da wata saniyarsa ya hau mota ya tafi da amaryarsa. Abun mamaki ne, ba su taɓa ganin juna ba, bai taɓa ganin ta ba, ba ta taɓa ganin shi ba. Aka ɗaura ya je ya ɗauko matarsa suka dawo gida, ta rufe fuska daga lokacin da suka hau mota har lokacin da suka iso gida karfe 11 na dare suka iso gida su biyu. Abin da ke faruwa shine gari ya waye da daddare ango bai ga fuskar matarsa sai da gari ya waye. Gari na wayewa ango ya buɗe idonsa ya yi arba da amaryarsa. Ana murna a lokacin da ango da amarya suka haɗa ido za su yi farin ciki kasancewarsu a wannan ranar. Amma abin mamaki shine yayana sai ya daga tsaki. Amarya da kara irin ta Fulani ba ta tambaye shi ba me yasa kai tsaki. Nan take ta tattaka ta fito. Tana fita shi kuma ya ɗau wayarsa ya fito ya je gun babarsa. Maganar da ya fito a bakin yayana shine wai baya son amaryar nan ta yi muni. Jama'a taimake ni, mata ta gari ake nema ba kyau ake nema. Duk mace da take kyau in ba ta da hali mai kyau kin ta zai ta iya yiwa Allah ya ga ta dace da shi, shi yasa ya tura babanmu ya je ya su. Amma yana ya kusa ya ce baya son ta. Abun ya ɓata min rai, amma sai na ce bari dan Allah na ɗan yi na fuska wa al'umma su taya ni da addu'a ya amince da ta zo na yanzu. Tana da hankali kuma tana da addinin musulunci, a taimaka mana a taimaka da amaryar da ta zo na.